sama dai mata ku je gaba sai ku zo baya daga mai kunya da ku ci saman kwaniya kai ne kaje ka sace wa Salisu kaza mana Salisu kaje ka kama akuya mana audi ka yanka ta wai da gaske kaje ka samu zakaran sadi wai mai da shi kuma kaje ka dauki madara da mai shayi ka sace mai duka buti kaje wajen yau dan kidala ka ci mai aya daga America kake ba ƙarya kake mun da wala kuke gani shekara sa tara a prison ka san shi ne raba ne raba ne tohon barawon kaji ne to sai ba eh kin san mutumin banna ne yanzu ma kuma hube na dariya ba ina ga ya sai da kawunan ai kuma ina ku san shi a kokin mu ne haka muke gida shi ko da eh ai abokin barawo barawo ina ga dukkan ku barayi ne da kaga ga ganin ku kun yi kalan ku kun ce haka kuke da Wallahi Allah dani. Kai Allah wadaran kai ma. Allah wadaran na kai lalaci. Kar gari kace masa abokin mu ne amma har haddo. Dan yarinya ka san ba kai shi ba. Kai ba ka sai shi. Kai ba ka sai shi. Na je ta fada yi bari. Anan ka fi kar. Yanzu na da maliman na masallaci.